ni mutane wanda da kina gani muna yi mata guda 8 wani lokaci muna yi guda 5 wani lokaci muna yi guda 6 so to the one kin sai ni a gari wannan ina so gari Hausa ina so zama da ba Hausa mai kyau so ina so ne samu sai mata masu kyau so kuma bai san how many da ya kuke abu da kuna yi simple direction da za a yi magana ne aure mai kyau. Yanzu kai kana so na kenan zaka aure? Yes, ta sai aure ki sai kai ki can da ni ne kuma a ce da mu akwai rayuwa mai kyau a cikin guri. To ni dai gaskiya da ba ni da ra'ayin auren wanda ba Bahaushe ba. Amma tunda yanzu kana so na akwai sharadi. Sai dai in ba za ka yi stop now. What is the sharadi? Za mu yi yarjejeniya. Okay, she said abu da Hausawa ba fita sosai ne. To like you very ko da kina yi da English ma kadan kadan ma. Hausawa I know steady Hausa. So amma kike na je ga gari ma ana ji Hausa ma sai very nice. To shikenan. Yanzu dai in ka yadda ba za ka yi min kishiya ba. Ni zan iya auren ka. Mata biyu. Ni kadai nake son ka aura. Sai one a cikin gida. Hey. No, ni mutane wanda da kina gani muna yi mata guda 8 wani lokaci muna yi guda 5 wani lokaci muna yi guda 6 so kai abin da yasa ina da ra'ayi ne aure mata da koli da cikin da Hausa now shine kawai in kina so sai yi aure mai kyau sai mu tafi gari mai kyau. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba in dai zaka auri mata har 5. Yes now. Gaskiya ni in dai mata 6 kake yi gaskiya ni ba zan iya auren. Why now? Ina so in aure Hausa mana mi zauna da Hausa mana. Gaskiya to ni ba da ni ba saboda haka mata 6 ne gaskiya sai dai ka. Please dala saboda ke wallahi na to da ke da Lekoja Inugu Lagos. Any kuli na zuwa ko ba gida wannan a guri wannan ina zama fa ina kwana na guri. Saboda ke dala ki akuri mana ki aure ni mana dala wallahi ina so gari Hausa mai kyau. Ba zan iya ba gaskiya daga yau ni ka ƙara zuwa. No dala ki akuri mana please ma baby na wawo Piaro ai ni ne